Kasar Iran ta yi barazanar sake rufe mashigin ruwan Hormuz idan har Isra'ila ta ci gaba da kai mata hare-hare. 'Yan bindiga sun kai hare-hare a ƙauyaku 3 na ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto, inda suka kashe mutum 5 tare da sace wasu mutane 22. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta ce babu wata haɗaka da jam'iyyun adawa za su yi da za ta yi tasiri a zaben shekarar 2027 balle ya tada mata hankali. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya da manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa muku daga nan gidan rediyon nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 zangon FM. Sai Bayahura FM da ke Yahura a mita 96.3 da Califate Radio nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadez da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da ke Waye. Sai Niya FM a mita 97.5 a birnin Kwanni. Jama'a assalamu alaikum, Maryam Alhassan na iya ce muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran kasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labarun duniya tare da Zinnira Muhammad Kusau. Ga labaran duniya tare da ni Zinnira Muhammad Kusau. 'Yan bindiga sun bindige mutane 20 a jihar Neja. Sabbin hare-haren da Isra'ila ta kaddamar a Lebanon sun halaka akalla mutane 182. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'adda sun kashe akalla mutane 20 a wasu ƙauyuka da ke jihar Neja, yayin da aka kashe wasu da dama a jihar Kebbi a wani sabon salo na hare-hare da ya tilastawa mazauna yankunan tserewa daga gidajensu. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa harin da ya faru a karamar hukumar Shiroro ta jihar Neja ya ɗauki tsawon sa'o'i inda maharan suka lalata gidaje tare da kwace ikon jami'an tsaro a yankin. Mazauna ƙauyukan sun tsere zuwa garuruwa makwabta da suka hada da Gwada da Zumba da kuma Galadima Kogo domin neman mafaka. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Neja Wasiu Abiodun ya tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kai harin ƙauyukan Bagna da Irena a ranar Talata. Ya ce an kashe 'yan sa-kai 2 da kuma wani direba, yayin da wasu mutane suka jikkata sakamakon harin. A jihar Kebbi kuwa ana zargin 'yan bindiga sun kai irin waɗannan hare-hare inda suka kashe mutane da dama tare da ƙona gidaje a wasu ƙauyuka da dama. Wani malami ya shaida wa kafar yada labarai ta The Cable cewa hare-haren sun faru ne a yankunan Dabbe da Shabanda da kuma wasu ƙauyuka makwabta. Rahotanni sun ce ranar Laraba Iran ta yi barazanar sake komawa yaƙi yayin da Isra'ila ta kaddamar da sababbin hare-hare a ƙasar Lebanon. Duk da cewa bangarorin biyu sun yi ikirarin samun nasara kan yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2. Harin da Isra'ila ya ƙara dagula zaman lafiya yankin. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta bayyana cewa akalla mutane 182 sun mutu, 900 sun jikata sakamakon hare-haren da aka kai a wurare da dama ciki har da birnin Beirut. Hare-haren sun kasance mafi muni tun bayan fara yakin Iran da ya hada da Isra'ila da kungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran. Isra'ila ta ce hare-haren nata sun nufi cibiyoyin mayakan Hezbollah ne, tana mai jaddada cewa yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Amurka da Iran bata shafi Lebanon ba. Sai dai Iran da wasu masu shiga tsakani sun yi ikirarin cewa yarjejeniyar ta hada da dakatar da fada a Lebanon. Waɗannan labarun na zuwa muku ne daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa a manhajar Facebook, TikTok da YouTube da kuma Zino FM Radio. Wasu 'yanci rani 80 sun yi batan dabo a tekun Bahar Rum bayan kifewar wani jirgin ruwa da ya taso daga Libya zuwa yankin Turai. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne yayin da jirgin ke kan hanyarsa ta ƙetare teku zuwa Turai, inda ake fargabar cewa da dama daga cikin fasinjoji sun nutse. Hukumar ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike da kuma ayyukan ceto domin gano waɗanda suka tsira daga wannan haɗari. Amurka ta bayar da umarnin fitar da ma'aikatanta daga Abuja, ta kuma gargaɗi 'yan ƙasarta.
kan tafiya Najeriya. Gwamnatin Amurka ta bayar da umarnin a fitar da wasu ma'aikatan ofishin jakadancinta da iyalansu daga birnin Abuja na tarayyar Najeriya sakamakon karuwar matsalolin tsaro. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce an ɗauki matakin ne saboda yawaitar laifukan da suka hada da ta'addanci, satar mutane da rikice-rikicen cikin gida a sassa daban-daban na Najeriya. Haka kuma Amurka ta sake yin gargaɗi ga Amurkawa da ke tafiye-tafiye zuwa Najeriya, inda ta buƙace su da su sake tunani kafin su yi tafiya zuwa ƙasar. Sanarwar ta kuma nuna cewa wasu jihohi da dama na cikin haɗarin gaske, inda aka hana yin tafiya gaba ɗaya zuwa wasu yankuna saboda barazanar ta'addanci, garkuwa da mutane da kuma tashin hankali. Bugu da ƙari an bayyana cewa ana iya kai hare-haren ta'addanci a wuraren zaman jama'a kamar kasuwanni, wuraren ibada, otal-otal ba tare da wani gargaɗi ba. Amurka ta kuma ja kunnen 'yan ƙasarta da su guji taruka masu yawa su kasance cikin shiri, tare da bin matakan kariya yayin da suke cikin Najeriya. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Zinira Muhammad Gusau ke cewa da ku ma'asalam. Sai dai za ku iya sauraron waɗannan labaran da sauran shirye-shiryenmu ta manhajar Facebook da YouTube da TikTok da ma Zino FM Radio a wayoyinku na hannu. To an gaida Zinira Muhammad Gusau da ta karanto mana labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Rahotanni sun ce a ranar Laraba, Iran ta yi barazanar sake komawa yaƙi yayin da Isra'ila ta kaddamar da sabbin hare-hare a ƙasar Lebanon. Duk da cewa ɓangarorin biyu sun yi ikirarin samun nasara kan yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni biyu. Harin Isra'ila ya ƙara dagula zaman lafiya a yankin. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ta bayyana cewa akalla mutane 182 sun mutu, 900 sun jikkata sakamakon hare-haren da aka kai a wurare da dama, ciki har da birnin Beirut. Ko mai farfesa Yaya Tanko Baba ke cewa akan wannan sabon harin Isra'ila akan Iran? Wannan gaskiya babban barazana ce ga ita kware-kware sulhu da aka samu na tsagaita wuta tsakanin Amurka ita kanta Isra'ila da kuma Iran. Karka manta bukatocin da Iran ta aika ma Amurka a matsayin sharuɗa na tsagaita wuta har da dakatar da hare-hare ga Lebanon da Yemen da ma Gaza. Suna cikin sharuɗan da Iran ta gindiya na karbi ita wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. So amma sai gashi kawai kwatsam bayan amincewa da ita Iran ta yi da yarjejeniya sai ga Isra'ila ta kai hare-hare masu muni wanda kila tun fara wannan yaki ba taɓa ganin irin hare-hare irin waɗannan ba. Kuma wannan ya sa ita ma Iran ta fusata, ta ce to lalle wannan babban barazana ce ga ita wannan yarjejeniyar da aka kulla. Kuma za ta mai da martani, tuni ma ta mai da martani ta kai ita ma hare-hare ga ƙasar Isra'ila, kuma ta ce idan Isra'ila ta ci gaba da kai waɗannan hare-hare to wannan yarjejeniya ta tsagai da wuta ta an karya ta. Kuma akwai yiwuwar ma ba za ta halarci zaman da aka shirya a Islamabad ba, wanda Pakistan ke jagoranta tsakanin ita Iran da Amurka da kuma musamman dai Amurka da Isra'ila, saboda ita Amurka kamar a wannan yarjejeniyar tana wakiltar Isra'ila ne, kuma sharuɗan da Iran ta gindaya na tsagaita wuta har da kame hannayen ita Isra'ila da kai hare-hare ga 'yan gwagwarmaya a wannan yankin gabas ta tsakiya baki daya. To idan wannan bai tsaya ba, to lalle yana yiwuwa wannan yarjejeniya ba za ta kai ko ina ba. To dai ma Iran ta ma shelanta sake rufe mashigin Hormuz, saboda shi ne za mu iya cewa babban abin da ake jayayya da shi tsakanin Amurka da Iran, wanda wa'adin da shi shugaban kasa Amurka Donald Trump ya bayar na kai hare-hare ga masu muni ga Iran na shahi tarihin Iran yana da alaka da ruhe wannan mashigi na Hormuz. To Iran ta saboda wa'annan hare-hare da Isra'ila ta kai ta sake ruhe wannan mashigi. Farfesa, wata sanarwa ta Isra'ila ta nuna cewa Lebanon ba ta cikin yarjejeniyar da aka kulla. Tuna ma ita gaskiya Isra'ila ba ta shahara da kare dokoki da
yarjejeniya da kuma sharuɗa na tsagaita wuta. A halin da ake ciki yanzu haka akwai yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakaninta da Lebanon tun kamin wannan yaki da ya barke tsakanin Iran da Amurka. Kuma akwai yarjejeniya ta tsagaita wuta ta dakatar da hare-hare a Gaza tun kamin ma barkewar rikici tsakanin Amurka da Iran. Saboda haka wani abu ne shahararre wanda duniya ta sani cewa duk wata ka'ida da doka da kuma yarjejeniya da kula tsakanin kasar Isra'ila da kowane irin bangare ne idan abin ya shafi yaƙi za ka ga da cewa ita ta shahara wajen karya wayannan dokoki da kuma wayannan sharuɗa. Farfesa Baba kenan za mu ji ci gaban firan nan gaba a cikin shirin. 'Yan bindiga sun kai hare-hare a ƙauyaku 3 na ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto, inda suka kashe mutum 5 tare da sace wasu mutane 22. Hararen sun faru tsakanin daren ranar Talata zuwa wayewar garin ranar Laraba. Sai dai a wannan karan maharan sun shigo cikin garin Sabon Birni. Ko yaya lamarin ya auku? Ga wani mazauna yankin azantawarsu da wakiliyar ATS Hausa a Mamatu Abubakar. A daren Talata wayewar sahel Laraba bayan dai da sahel ɓarin nan sun fito ta fada mota Sabon Birni ta gabacin Sabon Birni ke tarin gulbi. Sun fito sun ɗauki mutane sun tare su cikin daji. Bayan kuma irin misalin karshe 12 na daren Talata a wayewar sahel Laraba suka shigo wata unguwa da ake kira na Dawaki da kuma yankin Sabon Hegi. Sun hito ta nan gehen makabarta hakika sun zo sun yi abin da sun haga dama. Domin sun kashe al'umma kusan mutum 3 wa'anda tabbas sun mutu nan take kiban da wanda aka zarga da su ma can ciki akwai wanda aka ce kan hanyar sun rasu banda da su an gare da suka mutu kai tsaye mutum. Bayan kuma sun jikkata mutane da dama kuma sun ɗebe su kuma sun kai da su da yanzu haka ana cikin asibitin Sabon Birni za a iska mu patients da sunan wanda an kashe ba su ranar ciki suna karɓar jiya. To yanzu kamar shi ne karo na farko da suka shigo cikin garin Sabon Birni ko dama sun saba shigowa? Wannan shi ne karo na 4 gaskiya da sun shiga. Dan shekara 2 da suka gabata sun shiga cikin na Dawaki din. Shi ma sun kashe kuma sun ɗauka. Bayan shi kuma bara sun shigo nan cikin nan gabacin gari kuma wuraren bakin ruwa. Wuraren hili da shi ma sun zo sun kashe mutum amma ba su ɗauki mutane ba. Bayan shi kuma wata 2 da suka gabata kuma sun sake dawowa kuma tana cikin gari da kuma sun ɗauki mutum 3 sun tare su mutum namiji 2 mace 2 sun zai su cikin daji sun tare su daga can ma cikin wa'azin mutanen su can sun kashe mutum guda bayan an biya kuɗin fansa an kashe kuma namiji guda da mata su 2 sai wannan wanda ya faru shekaran jiya ranar Talata a wasu ayyukan Laraba wanda su masu shiga cikin nadawa suka yi ta yankin nadawa ke da nan kuma Sabon Hegi wanda sun kashe mutane 3 ne kai tsawon wanda wanda aka duka ta an karanta kuma wanda sun kasa kuma sun kai su ya. To kawo yanzu wani yanayi ake ciki Sabon Birni ganin cewa mutane na yawa cikin gari don ganin cewa nan ne zai zama tsira gare su. To da magana ta gaskiya al'umma su cikin da domin ba wai wannan yankuna wanda sun kawo ba duk wanda azumi cikin garin Sabon Birni yanzu da hankali ne cikin tashin hankali cikin firgici yake da tashin hankali saboda duk inda za a cewa mutane in kawai dai in sun gudu ta cikin birnin da sauran suna samun mafaka kamar nan suke gani a da jami'an tsaron da suke iya kare su to in yanzu ma ka gudu ka zo cikin birni da kuma samun kwartan hankali ka ga ne tasirin baroka ai ma ka zama hujjar ta maka don hakika gaskiya mutane suna cikin tashin zulmi saboda abubuwa na wanda an yi yanzu an jima an yi gobe kuma babu nan shekaran jiya sati 2 akwai wasu bayan Allah wanda aka kuka nan ma fadama da Sabon Birnin yanzu haka suna hannun bare na abin da ban suke da yi sai an ba su naira miliyan 13 da mashin boko haram kwara 3 wannan mutane wallahi ina tabbatar maka ba miliyan 13 ba ko naira ko sai daga cikin abin da wallahi tallahi baya da su komai na an tsara ba ya samu suna ce yanzu yau cikin sati na 3 suna nan ko kira ta bangaren ma'aikata shine ko kuma in ce mahukunta shine da Allah su diba don Allah su dibi nauyin da sun duka na al'umma wallahi al'umma Sabon Birni su kuma su cikin tashi don babu tashin hankalin da kai a ce gidanka baka tsira ba ka ce daji ba ka taba samun nutsuwa in kai shi zaka je daji ka dawo sai an ka dawo gida nan yan uwanka ko kuma iyalanka samu nutsuwa haka in dare ya yi misalin an ce maka karhe 9 ta yi in ka kwanta in ka shigo cikin gida ba ka taba samun nutsuwa kuma sai an tsawaye wallahi al'umma suna cikin tashin. Wani mazaunin garin Sabon Birni mai fama da tsaro a jihar Sokoto kenan. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta ce babu wata haɗaka da jam'iyyun adawa za su yi da za ta yi tasiri a zaben shekarar 2027 balle ta da mata hankali. Wannan ikirarin na APC na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar PDP ta musanta rahotannin da ke cewa tana tattaunawa da jam'iyyar ADC domin kulla haɗaka.
Abdulnasir Sahabi gyaran Allah na ɗauke da cikon rahoton. Wani bangare na jam'iyyar PDP da ke da alaka da ministan babban birnin tarayya na Nyesom Wike, wanda kuma hukuncin kotun koli ya amince da shi ne, ya bayyana wannan matsayin inda suka ce ba wata yarjejeniya tsakaninsu da jam'iyyar ADC. Alhaji Yusuf Abubakar Dangyadi, mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya yi ƙarin bayani akan yadda suke kallon wannan batun. Ƙalubalen da ke tsakanin ita PDP da ta ɓangaren Wike da ta ɓangaren Kabiru Tanimu wannan matsalar su ce kuma lalura su ce cikin gida. A jam'iyyar APC ba mu da wata bukata ta shiga cikin wannan matsala domin mu kanmu muna fuskantar abubuwan da muke fuskanta akan jam'iyyar mu domin sasantawa da gyare-gyare da kuma kintsawa domin shirye-shiryen a tarukan da za mu yi a nan gaba, musamman a jihohi. Akwai jihohi biyu da za a yi taro na musamman akan zaɓar sababbin shugabanni. Kuma kaga babu dalilin da zai sa mu mai da hankali akan abin da ya shafi a jam'iyyar da ke cikin rikici na cikin gida tsakanin wa da ƙani. Sai kuma maganar da kake cewar jam'iyyar ita ADC din ta yi taro da wannan bangaren na PDP. Wannan taron su ne dan juma ne dan juma, kuma ya daman na gaya maka cewar wannan tsarin ba zai je ko ina ba, domin daman ai tun farko PDP ta fito fili ta ce ba za ta shiga haɗaka da kowace jam'iyya ba. To yanzu kuma a ga jam'iyyar PDP ta yi taro da jam'iyyar ADC cewa za ta shiga haɗaka, kaga amai ne aka yi aka lashi. Sai dai a cikin wata sanarwa da ta fita ranar Laraba, jam'iyyar PDP ta jaddada cewa ba da yawunta ne ba wata ganawa da aka ce ta gudana da PDP da ADC. PDP ta kuma bayyana cewa duk wasu mutane da ake zargin sun shiga irin waɗannan tattaunawa sun yi hakan ne na ƙashin kansu, ba wakiltar PDP ba. Jam'iyyar ta buƙaci mambobinta da magoya bayanta da sauran jama'a da su yi watsi da irin waɗannan rahotanni. Haka kuma PDP ta bayyana shirye-shiryen gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar sun kai matakin ƙarshe, inda za a sanar da jadawalin lokaci da ƙa'idoji nan ba da jimawa ba. A maraicin jiya ne aka ga jagororin ADC irin su Atiku Abubakar da David Mark suna ganawa da 'yan jam'iyyar PDP bangaren Kabiru Turaki da gwamna Makinde, taron da har yanzu ba a samu bayanin dalilin yinsa ba. To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga nan shafin Facebook na ATS Hausa da Rama FM da ke birnin Tawa da Arlit na jamhuriyar Nijar. Sai na gari FM da baya hura FM da ke jihar Kebbin Najeriya da Califat Radio na gari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Kamar yadda kuka ji a farko-farkon shirin, ƙasar Iran ta yi barazanar sake rufe mashigar ruwan Hormuz idan har Isra'ila ta ci gaba da kai mata hare-hare. Ga ci gaban firan Farfesa Baba da Jabir Abdullahi. Farfesa, idan har Isra'ila ta rufe mashigar ruwa na Hormuz, me makomar wannan yakin da ma tattalin arzikin duniya? Gaskiya wannan mashigin idan ta rufe shi kuma tabbashi a rufe, to lalle za a sake samu za a ga ta'azzara da kuma taɓarɓarewa na tattalin arzikin duniya baki ɗaya, saboda mun san da cewa wannan tattalin arziki na wannan lokaci na wannan zamani na mai cewa kamar ya dogara ne da mai, kuma kashi 20 na man da ake samarwa a duniya yana hitowa daga wannan mashigin na Hormuz ne. Saboda haka idan Iran ta datse wannan mashigin, to za a samu taɓarɓarewar tattalin arziki na duniya. Ana ma tunanin kila idan wannan mashigin ya ci gaba da zama rufe har a watanni ba ma shekara ba, to ana iya samun rukushi na tattalin arzikin duniya baki daya, abin da ake ce recession ko depression. Kuma idan ba a samu daidaito ba tsakanin ita Iran da Amurka, to za a iya ganin taɓarɓarewa ko kuma ta'azzarar wannan yaƙi tsakanin Amurka da Iran, kuma hare-hare za su yi muni, kuma zama cewa ƙasashe daban-daban za su iya shiga cikin wannan yaƙi a kowane irin bangare. Duk da yake ƙasashen Turai sun barranta da Amurka, kuma NATO, kasashen da ke cikin kawancen tsaro na NATO sun yi ma Amurka turjiya na shiga kai tsaye wannan yaki, to ba san menene zai faru ba idan matsin lamba ya karu saboda rufe wannan mashigi. Duk da yake ita Iran ita ma ta zauɗa, ta yi ƙoƙarin nuna duk wata ƙasa wadda Amurka ce tabbaranta da Amurka ga wanga yakin da ake yi, to za ta samu tana iya
daga kafa ma kowace ƙasa ce ko ƙasar turai ce ko ina ne za ta iya daga mata kafa idan ta farranta da Amurka kuma bata goyi bayan Amurka ba bata taimaki Amurka ba wajen kai ma Iran hari ko za ta iya shiga wata yarjejeniya da ita ta daga mata kafa jiragen su na mai su wuce. An yi haka Spaniya, ƙasar Spaniya, an yi haka da Italiya, Japan ma an yi haka da ita. Saboda haka kila abin da zai faru shine a samu kasashe kawayen Amurka suna zamewa guda suna kulla alaka kai tsaye da kasar Iran domin ta daga mata kawa su samu jiragen su da ke jigilar mai a wannan mashigi su kai musu mai domin sauƙaƙa irin matsin lamba da suke samu kamfanonin su ko rukushin da suke samu na kamfanonin su da ke samar da kayan masarufi. Farfesa Yaya Tanko Baba kenan. Ƙungiyar 'ya'ya mata na ƙasashen yankin Sahel AES sun kawo ziyara a jihar da Maryam. Ziyarar da ke da manufar ɗora ƙungiyar akan wani sabon tsarin da zai samar da ci gaba mai ɗorewa. Daga da Maryam ga rahoton Bilkisa Kailu. A cikin irin kokowa da gwagwarmayar da al'umma na ƙawancen ƙasashen yankin Sahel IAS da suka hada da Burkina Faso, Mali da ƙasar jamhuriyar Nijar ke yi na samun dawwamin zaman lafiya da kwanciyar hankali, haɗin kai da cikakken 'yanci. A wannan karin ɗiya mata ne suka yunkuro domin kawo tasu gudunmuwa ta hanyar aza wani babban sabon biro na ƙungiyar ɗiya matan na IAS. Bayan ɗora babban biron na ƙasa, tawagar ta ɗiya mata da suka fito daga babban birnin Yamai sun yada zango a jihar da Maryam inda suka gabatar da zaman taro da zimmar aza biron na matan IAS na jiha a ƙarƙashin jagorancin hukumomi da magabata na jihar da Maryam. Da yake gabatar da jawabin buɗe taron, mai girma gwamnan jihar da Maryam Kanal Masallaci Muhammad Sani yana mai cewa bayan an kafa wannan biro wanda yake duka a can sama a koli in ce niveau national, sai aka ce lalle yana da kyau a nivokin jihohi duka guda 8 ya kasance an zo an kafa biruruka. Taro wanda muke yi kenan zai sa a nan jihar Zandar mata su zaɓi waɗanda ya kasance su ne wakilansu a bisa kan wannan tahiya da ake yi. Hajiya Zainabu Abbani, ɗaya daga cikin mambobin tawagar, ta bayyana makasudin ɗora sabon biran na jiha na ƙungiyar matan na IAS da ma yawan adadin mambobin da ƙungiyar za ta haɗa. Wannan haɗin gwiwa na gari ukun da aka yi shi ne ya sa aka ce to mata ma a shunhuɗa musu wata tabarma wadda za a ga mizis su kawo. Kenan mata ya kamata a ce muna da babbai gudunmowa da zumuka cikin wannan tsari. Mutum 13 ne za a zaɓa. In aka zaɓe su kuma su je kowace komin ɗahira 5 gare mu a nan, su je kowace ɗahira su sa kuma mutum mata 13. A nasu waje ɓangaren ƙungiyar matan na jihar da Maryam masu gwagwarmaya sun bayyana cewa faduwa ce ta zo daidai da zama. Ta bakin Madam Mamman Hajiya Rakiya Saidu, shugabar ƙungiyar mata masu goyon bayan majalisar ceton ƙasa CNSP. Don wannan sai mu ce faduwa ta zo daidai da zama, daman kuma don dai komi abin ana bin shi a hankali, ai ba yau ba ma ya kamata a ce an zo an yi wannan kungiya. To yanzu da Allah ya kawo mana ita wannan kungiya muna jin daɗi, kuma ga mu nan yanzu kamar yadda kuka gane mu mata dukka gungu mun tattaru za mu zauwa mu ɗauki wakilanmu na jiha wanda suke iyawa, wanda za su hudda mana suke daga huta. Wannan sabon biro na jiha na ƙungiyar matan na IAS zai hada ƙungiyoyi daban-daban irin su ƙungiya ta mata malamai da ƙungiyar matan jami'an tsaro da ƙungiyar mata masu rajin kare haƙƙin ɗiya mata da yara da ƙungiyar matan addinin Kirista da duka wasu ƙungiyoyi na mata masu gwagwarmaya da ayyukan sa kai a cikin ƙasa, wanda daga nan za a je ga zaben mambobin da za su jagoranci sabuwar tafiyar ta ƙungiyar ɗiya mata na ƙasashen yankin Sahel IAS. Ƙarshen rahoton kenan. Balkisa Kailu daga birnin da Maryam a jamhuriyar Nijar. Da wannan za mu ji labarin wasanni tare da Sumayya Usman Malikiya.
Atletico Madrid ta samu nasarar gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a Kamnuwa karon farko tun shekarar 2006. Wannan nasarar dai ta sa kungiyar shiga gaban Barcelona da kwallo 2 da nema a wasan zagayen farko na gasar zakarun nahiyar Turai. Ko me 'yan Barcelona ke cewa kan wannan rashin nasarar? Sunana Safiyanu Zizun Basa. To sakamakon wannan wasa wanda muka yi rashin nasara a hannun Atletico Madrid ya matukar bawa dukkanin magoyin bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona mamaki. La'akari da cewa tunda muka dawo fafata wasanni a wannan filin wasa namu na Camp Nou ba mu rashin nasara ko kuma kunnen doki ba, amma a karan farko a daren jiya mun taba kasa wanda sanadiyar jan kati da ɗaya daga cikin 'yan wasannin mu ya samu shine dalilin da ya assasa mana wannan rashin nasara. Kuma muna cike da ƙwarin gwiwa duk da cewa wasa da Atletico Madrid a filin wasanta na wanda ba abu ne mai sauki ba, amma muna tunanin za mu iya samun nasara a kansu kuma mu kai zagaye na gaba wasan kusa da na ƙarshe na semi final. Mai magana Siraju ɗaya daga cikin magoya bayan kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A gidan dare maganan daɗi ma ai babu ita. Tun jiya muna cikin farin ciki, muna cikin shewa a majalisunmu sai shan shayi muke muna ƙara masa madara, la'akari da cewar doke kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da aka yi da ci 2 babu ko ɗaya har gida har filin wasa na Camp Nou, filin wasan da ya fi kowane filin wasa ɗaukar magoya baya, aka je har nan aka danne su, aka yi karfa aka bankara su, aka ci su da ci 2 babu ko ɗaya. Gara ma ni na jefa ƙwallo ɗaya. Allah kai mu mako mai zuwa. Dama mun gaya musu ba a yi wa motan gawa dariya. Insha Allah mako mai zuwa mu za mu fara ganin gawar su kafin su ga tamu. In dai gasar zakar nahiyar Turai ce. Mai magana Sirajo mai Real Madrid. Said Ewa mai Barcelona. Na shakka wannan rashin nasara ta taba mu sosai, kuma shi za ma gasar zakaru ta nahiyar Turai gasa ce da take buƙatar nutsuwa, gogewa da kuma ƙwarewa. Kasancewar kuskure ɗaya idan kai zai iya sawa ka rasa wasa. A jiya mun mamaye wasan kuma muna buga yadda ya kamata, amma jan katin da dan wasan mai kuskuren samu shine ya lalata komai, duk wani lissafi ya canja. Duk da kasancewa 'yan wasannin sun yi kokari a hakan ma, amma kuma ba haka aka so ba. Kanin miji ya fi miji kyau. Sai dai kamar yadda suka zo har gidan mu suka samu nasara akan da ci 2 da nema, to muna sa ran mu ma za mu iya zuwa can birnin Madrid kenan domin mu warware waɗannan kwallaye kuma mu samu nasara a kansu. Mun gani yadda suka sha mu ci 4 da nema a gasar Kings Cup wanda kuma muka zo muka iya kawo kwallaye 3. Saboda haka ina sa ran za mu dawo cikin wasan a sati mai zuwa kenan. Sai da yawa mai Barcelona. Ita ma PSG mai rike da kofin ta doke Liverpool da kwallaye 2 da nema. Sunana Anas Dan Sokoto, gidan Egoye magoyi bayan kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Gaskiya wannan rashin nasarar za mu ce daga sakaci ne na mai horaswa namu wato coach namu, domin kuwa akwai wasu 'yan wasa da ya dace a samu na cikin wannan wasan wanda bai sa ba, wanda PSG haka suka yi amfani da suna gida, domin kuwa da ba gida suke ba za su iya doke kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Amma yana mai tabbatar ma da cewa idan mun koma kungiya sun dawo na Anfield wato gidanmu, gida mai dimbin tarihi. Idan ka duba baya ka tambaye irin su Barcelona da irin su Arsenal da irin su Chelsea sun san waye Anfield. Ina mai tabbatar ma cewa idan sun zo Anfield da yadda Ubangiji za mu yi raga-raga da su kuma za mu cire su kuma mu adda nasara da yadda Ubangiji. Mai magana Anas Don gidan yau. A gasar sukuwar dawaki kuwa koya sakamakon tseren da aka yi jiya ya kasance ga Usman Bagiyo. An yi wasanni guda 6 inda wasa ta farko wasa ce ta dawaki arewan Najeriya a Open da suka taya mita 1400 inda dokin da ya samu nasara doki ne mai suna Rayuwa na Alhaji Danjuma Daura wanda ya fito daga jihar Katsina. Sai kuma sukuwa ta biyu sukuwa ce ta dawakan arewan Nijar inda suka taya mita 1400 wato Sabin Falon dokin da ya samu nasara doki ne mai suna Benzema na Muhammad Ahmed wanda ya fito daga Tawa wato a Niger Republic. Sai kuma sukuwa ta uku wato sukuwa ce ta dawakan Najeriya Open da suka taya mita 1200 wato Sis Falon dokin a godiya ta samu nasara godiya ce mai suna Johara ta Junaidu Matani daga Tawa wato Niger Republic. Inda sukuwa ta gaba sukuwa ce ta dawakan Talon Open wato mayan dawaki wanda suka taya mita 1400 wato Sabin Falon dokin da samu nasara doki ne mai suna Mishre na Honorable Babangida Mai nan Kebe wanda ya fito daga jihar Sokoto. Har ila Suleiman sukuwa ta biyar wato sukuwa ce ta dawakan Sudan Open da suka taya mita 1400 wato Sabin Falon dokin da samu nasara a doki ne mai suna Lida na Alhaji Faruku Ma'azu mayana wanda ya fito daga jihar Sokoto. Inda sukuwa ta karshe kuma sukuwa ce ta dawaki arewan Niger Open da suka taya mita 1600 wato 8 Falon godiya ta samu nasara godiya ce mai suna Artemis ta Abdullahi Resebel wadda ta fito daga Niamey wato a jamhuriyar Niger. Inda Suleiman shine wannan sakamakon sukuwa ta rana ta biyu. Ko waɗanne wasanni ne za a yi a yau rana ta uku? A rana ta uku inda wato sukuwa ce ta dawaki arewan Najeriya inda za su ce mita 1200 wato 6 Falon. Sai kuma wato sukuwa ta biyu wato sukuwa ce ta dawaki arewan Niger inda za su ce mita 1200 wato 6 Falon. Har ila sukuwa ta uku sukuwa ce ta dawakan
Jafre inda za su ce wato a mita 400 wato 4 furlong, sai kuma sukuwa ta 5 wadda sukuwa ce ta dawakan Sudan Maiden inda za su ce wato mita 1200 wato 6 furlong, sai kuma sukuwa ta 6 wato sukuwa ce ta dawakin Kaduna da kewaye Open inda za su ce wato. Sakamakon wasannin dambin da aka yi a gidan dambin da ke Ado Bayero Square da ke Kano kuwa, dogon bahagon Zayyanu ya sumar da shagon boka, Alasan garkuwan bahagon yan sanda da Yahaya Tarasa babu kisa, Manu shagon garkuwan Cindo da aljannin bahagon Nasarawa shi ma haka aka tashi, tsakanin shagon barbare da shagon agan tsare mai dambe ba a samu gwani ba. Ƙarshen labarun wasannin a halin yanzu kenan. Ƙarshen labarin wasannin kenan kuma da su ne muka zo ƙarshen shirin. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya muke godiya. Sai da kada ku manta shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyon Nagari FM birnin Kebbi da baya Hure FM da ke Yahuri, sai Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Maryam Alhassan na iya nake cewa mu zama lafiya. ATS Hausa, kafar yada labarai ta zamani.